da Tofa Dawakin Tofa da Rigima yana haɗa kai da su abba ganduje da 'ya'yan ganduje da goggo. To wannan ya nuna cewa ka ce da je ya haɗa kai da abba ganduje. Wannan sako ne na musamman. Sunusi Dawakin Tofa in dai ɗan jam'iyyarmu ne daga yau ya daina koran mana al'ummanmu na NNPP kuma yana yabawa abba ganduje. In dai siyasa yake kuma mai girma gwamna siyasa kake domin ci gaban Dawakin Tofa Sunusi ba wakilta kake ba. Sunusi ba wakiltar injiniya da injiniya Rabi'u Kwankwaso yake ba. Sunusi Dawakin Tofa Bature ba wakiltar jobe yake ba. Kuma idan ya ci gaba da yakan mu ma za mu yaƙe shi. Gaskiya ne wannan. Yana bi gurare yana rusa mana jam'iyyar mu yana zuwa gari yana rusa mana jam'iyyar mu yana daukar jam'iyyar mu da yawunka gwamna yana cewa kai ka turo shi domin ya rusa mana NNPP kuma ya nemo mutane NAPC ke promoting to mu ma ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Sunusi ba za mu yadda da abin da kake mana na rusa mana jam'iyya ba. In takara kake yi kamar yadda fara a wannan duk ku haɗu ku dubu wallahi billahi la in kuma ka isa a yau ka sauka ka daina amfani da sunan injiniya Abba Kabir kai amfani da sunan ka na Sunusi Bature Dawakin kai amfani cewa kai dan takara ne kai amfani cewa kai ba wakilin ko ba mai magana da yawun gwamna bane yau ka sauka in ka isa yau ka sauka takara da kai ka sauka da amma ka daina amfani da sunan yawun gwamna kana takara in takara kake yi ka zo mun shirya kuma zani kuma mun san ko ku dubu ne za mu kada ku